Soyayya ta ce gishiri kuma sirri na rayuwa, kaddara auren jahili ko kuma jahila, wadda Khadija ta haɗa mana shi. Ga yadda rahoton yake: mata da yawa suna yin saukar alkur'ani fiye da maza, kamar yadda kuke jin furucin wasu matan da suka yi saukar alkur'ani. Sai dai wasu suna yin alkur'ani ne don kawai decoration da allon a falo, abin nufi kawai suna kwalliya da shi ne, amma ba su amfani da abin da suka karanta. Amma dai duk da haka gwara yin karatun da rashin karatun, domin wanda Allah ya bawa alkur'ani ya zarce su aka. Sadiq Su Hausa TV cikin shirin furucin masoya. Masha Allah, duk dai a cikin shirin furucin masoya muke kawo muku wannan shirin namu. Kayi mun kuma abin da ka gama na ɗan ja lokaci, an sha ne na warke, saboda ina tunanin gidan da zan je yanzu kan na je na kuma fitowa, ko kuma a dinga lissafa ni a cikin wa'anda za su dinga cewa auren su kaza. Hakan yana haifar da haɗari sosai. Bayan wannan kuma akwai haɗari da yake afkuwa na mace, dama ɗaya ce da ita a duniya. Idan ta zaɓi mijin da ba shi ya cancanta da ita ba, ko ya zaɓi macen da ba ta dace da shi ba, yana iya canzawa ko ya ƙaro mata kishiya. Amma ke idan ya sake ki kuma kin zama bazawara. Don haka kuma kina matsayin bazawara, ya kamata ki nazari da tunani da hankali wajen tabbatar da wanda za ki tafi gidansa a yau ba a kwata ba, kin sake dawowa gidanku a karo na biyu, wasu ma karo na uku da na huɗu da na biyar. Akwai ƙaddara, amma kuma akwai ganganci, wanda hakan ke haifar da na sani a duniyar auratayya a yau. Allah ya kiyaye. Masu sauraron wannan tasha tamu ta YouTube, Sadiq Su Hausa TV da kuma Babban Gora TV, na yau kenan kuke saurara, wanda kuma dole anan za mu tsaya, sai dai mu sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Kar ku manta da yi mana lafiya, subscribe a comment. Mun gode ku saka kasancewa tare da ni a wannan tasha.